So guys, a cikin wannan bidiyo a very simple steps guda uku zan nuna muku yadda za ku yi installing ɗin wannan VTU script ɗin da kuke gani mai suna BetaData Premium version 3. Mu tafi kai tsaye, duk wanda ya san cPanel ya san yadda ake yin amfani da cPanel. Abubuwan da zaka zo ka nan gurin zaka yi creating ɗin email account kamar yadda kuka sani, sannan zaka zo ka nan gurin da ake rubuta database wizard, za ka yi creating ɗin database ɗinka a nan gurin kamar yadda kuke gani, sannan za ka zo ka tabbatar da database ɗin is empty ta nan gurin. So ga wanda ba su san yadda ake yin creating ɗin database ba, za su iya su je su kai tsaye su duba ko kuma su kalli dogon bidiyo na. So go to the file manager, wannan shine file manager. Idan dai ka zo ka kai tsaye, idan dai ka shiga file manager, a nan ne za ka yi creating ɗin account a nan gurin. A nan gurin da kuke gani za ka zo ka public HTML, sannan za ka taɓa wannan alama ta upload ɗin, shine yadda ake yin uploading ɗin wannan script ɗin kamar yadda na faɗa muku. Idan ka taɓa wannan alama ta upload ɗin, I am so sorry, yana delaying ɗina. Wannan alama ta upload ɗin zai kai ka kai tsaye ka ɗauko wannan file na BetaData zip file. Kamar yadda kuke gani, wannan shine file ɗin BetaData Premium version 3. Da zaran ka zo za ka jira shi ya gama hawa kamar yadda kuke gani. So za ka jira shi ya gama hawa kamar yadda na faɗa muku. You should wait for it. So da zaran ya gama hawa za ka taɓa wannan alama ta go back. Da zaran ka taɓa alamar go back ɗin nan za ka taɓa shi sai ka yi extracting ɗinsa. So wannan script ɗin ba shi da wahalar installation kamar yadda sauran script suke da wahalar installation. Kawai za ka zo ka ne, idan ka dawo cPanel ɗinka za ka taɓa kan domain name ɗinka. Idan dai ka taɓa kan domain name ɗinka, za ka saka slash a ƙarshen shi, slash installed. Kana taɓa slash installed zai baka wajen da za ka yi installation. So a nan gurin za ka zo za ka saka information ɗinka kamar yadda kuke gani, admin user. Za ka zo wannan abubuwan da ka samo na information ɗin, wato irin email da password da kuma database username da password ɗin da ka samu, su za ka zo ka shigar a nan gurin. Da zaran ka zo za ka duba database ɗinka menene za ka sa shi, database username ɗinka za ka sa shi, database password ɗinka shi ma za ka saka shi a nan gurin. Sannan za ka zo za ka saka email ɗin admin. Menene email ɗin admin? Za ka zo za ka iya kai amfani da wannan email ɗin a matsayin admin. Yanzu misali ga shi nan. Za ka zo za ka saka password a nan gurin kamar yadda kuke gani. Sannan bayan nan za ka zo za ka duba menene sunan site ɗinka. Menene sunan site ɗina? Shine VTLink. Zan zo zan saka VTLink. Wannan shine za ka sa. Da zaran ka zo kuma sai number waya. Za ka saka number wayanka wadda kake da bukata a wannan wajen. Sannan bayan nan sai ka saka SMTP email ɗinka. Menene SMTP email? Wannan email ɗin shine SMTP email. Sannan sai ka saka password ɗin shi kamar yadda ka saka wannan, shi ma ka saka masa password ɗinsa. So bari ba na saka password ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan za ka zaɓi logon wannan site ɗin, kana taɓa logo shi kenan. Sai ka ce menene, da zaran ka tabbatar da cewa all the informations are correct. Da zaran ka tabbatar da cewa all the informations are correct, so shi kenan kawai sai ka taɓa alama ta installed. Da zaran ka taɓa alama ta install, shi kenan installation ɗinka ya riga da ya gama. Kun gani? Amma ya kamata ka je ka kai deleting ɗin installation folder. Therefore za ka dawo zuwa cikin wajen nan, za ka goge wannan zip file ɗin kamar yadda kuke gani. You should delete this zip file permanently. Then after you have deleted this zip file, come to this install folder, also delete this installation folder. Delete this installation folder. So da zaran ka gama da wannan, za ka dawo zuwa kan site ɗinka sai ka taɓa go to admin login. Da zaran ka dawo wajen admin login, so abin da za ka yi shine kawai za ka saka password ɗinka da kai amfani da shi kamar yadda kuke gani, info@bitlink. Sai na saka password ɗin da na yi amfani da shi wajen yin login, kawai sai na ce login. Da zaran na yi login, kai tsaye zai shigo da ni zuwa cikin admin dashboard ɗina kamar yadda kuke gani. So a nan gurin ka riga da ka gama installation ɗin a script ɗinka. Kun ga ya nuna maka VTLink. Abin da kake so kai kawai shine za ka zo wajen set API ne, shine wajen API provider. Ka saka API provider naka, za ka zaɓi wanda kake so. I recommend you to use BetaData. Da zaran ka saka API key ɗin, za ka zo wajen plans ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za ka zaɓi
kai importing din from BetaData. Kana taɓa import from BetaData za ka iya kai importing din cable da exam fin duka, sannan kai markup price ɗinsu kawai ka ce imported. Kana yin importation shikenan zai shiga. Sannan idan ka zo ka wajen services kamar yadda kuke gani, za ka taɓa za ka yi installing ɗin ka ce make primary. Abin da yake nufi shine za ka dawo da API ɗinka ya dawo primary. So wannan is very easy. Sannan idan ka zo ka wajen payment za ka saita payment gateway ɗinka kamar yadda kuke gani. Yanzu zan yi disabling ɗin duk wani payment gateway ɗin da bana da buƙatan shi. Sannan wannan shine user page. Wannan shine yadda cikin user yake, ga nan inda user yake, airtime, data, cable, exam pin, electricity bill da duk wani information da kuka sani a nan gurin ana iya a wannan ɗinsa. So dai wannan shine a takaice. Idan dai kuka dawo zuwa wannan pejin za ku kalli ga nan user ya riga da ya gama registration ɗinsa, babu abin da zai ƙarasawa, duk wani abu ya canja zuwa nasa. So wannan shine simple installation guide na shi wannan script. Sannan yana da dark mode da light mode. Na gode naku Dr. Zaki. Yadda ake yin installation na version 3 kenan.